masu kallo muna tare da ku dai cikin wannan shirin namu na Moment with Nomiis Gee. Yanzu in za ku lura cewa za ku ga cikin unguwa nake, kuma cikin unguwan nan da za mu ci a cikin the Bronx wato New York, inda muka shigo muke sa rai za mu je mu ga wani malami kuma dan malami wanda suke da tarihi babba. Masu zuwa gidan sa wancan karan da ake gaya mun ne fa na ce to yau ya kamata in zo in ga wannan gidan na saka ce gidan shi fa sai ka hawa lifta sai ka je ina ne kamar inda ka san zaka je hotel ko zaka je wani offices ko zaka je wani kaza saboda dan ka gane cewa fa su ba turan ne suke, kuma banda ma turan kuma ka gane cewa yanayin irin unguwan ne. Amma babban abin da muke bukata shine anan zamu je mu duba Sheik Maikano Jallo, wanda na riga na san cewa kowa ya san baban shi babban malami ne kuma sananne ne daga bangaren Ghana, inda ya riga yayi nisa kuma shi kansa ya riga ya bar tarihi da sauransu, don dukka malaman nan na Najeriya da ina ne wanda suke yankin Afirka sun san da zaman shi. Kuma ɗansa ne yake a nan cikin New York, yake zaune a wannan unguwar da muka shigo, da muke son kuma mu je mu zauna mu tattauna da shi. To kada ya kumanta da kuna tare da ni Aminu Abba Umar aka da Hausa Rapper aka kuma The Moment with Nomiis Gee a cikin watan Bronx, New York. Kai. Yanzu gashi mun zo inda gidan Maikano Jallo, kuma kai kake bani labarin shi. Haka. Na tambaye ka ce yana cikin wani unguwa, sunan unguwar ma? Cikin Bronx kenan. Bronx kenan ko? Yau sannan ka ce kuma gidan shi in muka je kamar daga san kamfani ne. Haka ne. Ba kuma komai kake so ka nuna mun cewa bane ku yi irin gidajen ku na haya, irin gidajen da ake yi. Mun wani ya zo ma ba zai dauki irin gidaje bane, irin sai ya dauki maka office ne, sai ya dauki kamar ma menene. Haka. To masha Allah gashi nan ku kanku dai na san kuna gani. Yau wato yanzu nan lifta za mu hawo mu tafi ina za mu je? Yanzu za mu je haka za mu je. Okay ta. To. Okay, wannan ya bude? To masha Allah. Yau wato gashi nan dai. To yanzu mun zo kenan ko? 11 floor. To masha Allah, to daga 11 floor kuma shi ka zo sai mu zo nan wurin gidan shi kenan na 1108 kenan ko sai mu danna to mun danna. To yanzu dai gashi dai mun riga mun zo dai ko gidan za mu jira, kuma kamar da na ga muku sai ku ci gaba da bin mu cikin wani shirin na Moment with Nomiis Gee. Amma fa muna tare da malam Sheik Amanullahi Maikano Jallo. Sheik yawa Amanullahi Maikano Jallo, yawa wanda za mu tattuna maka to ya aka shigo cikin wannan ƙasa ta Amerika, inda ya shigo kuma ga 'ya'yansa ga iyalinsa duk suna zaune a nan wurin, kuma amma me yake faruwa kuma ya ake suka jin daɗin wannan garin. Ya gwada su dai a cikin wannan kuma za mu duba maga nasarorinsa da shi kansa ya samu, yawa dai a cikin wani shirin namu na Moment wanda mu zai so ku zauna a gaban talabijin, za mu ɗan ji ku ta rabin lokaci za mu tafi. Kyau masu kallo, kamar da na gaya muku cewa dai dama dai za mu hauro kan saman gidan nan. Yanzu muna kan top watan roof top din na gidan saman gidan, kuma muna tare da malam. Amma dai kafin mu fara tattaunawa bari in cire hula tunda mun zo wajen malam, sai in mai da hula ta daga duk da dai shi wannan garin dama shi gari ne na facing cap, duk inda ka juya dama da facing cap da winter da mai. To assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam. Yau fatan mun same ku lafiya. Muna lafiya wallahi. To masha Allah. Ya aka bar gida lafiya lau, ya aka baro can? Wallahi lafiya lau, ya alhamdulillah. Al'umma ya iyali? Wallahi lafiya lau malam, gashi yanzu mun zo mun same ka. Ni ban da ma in na shigo zan zo in ganka da dogayen kayan ka ba misali. So na to gari ne fa na gaya ma kowa da kowa a cikin jacket ɗinsa yake da winter sai yake da waye da sauransu, wani ma fesin kaf shi ba za ka gane ba. Haka nan. Kuma gashi na shigo da muka hawo kan lifta muka zo muka tar da yara suna karatu da sauransu, sai muka ce to bari mu sanya da zamu yi domin mu dan fito waje sai a samu sauki mu ga inda zamu tattauna ba tare da hayaniya ba. Malam zan so kai min jawabin ainihin shi mahaifinka kuma malaminka watan wanda ake kira da Jallo ko? Yau wato shi nake so mai rasu, ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. To za mu so mu ce bayanin ya taho tun daga kansa, wa yadda labarin sai yake da kuma kai yadda ka zo nan America ka zauna a cikin New York. To masha Allah. Bismillah.